so daban ƙauna ma daban idan ba ki jin yacce nake ji a ranki ba so bane ba so bane ba so bane ba so bane ba so bane. Kowanne ɗan adam kowaye yana da nashi baiwa, mace ko namiji ko ya yake karkare na kowa. Wani laifi na yi masu garan suke ta takurawa, abinda ke zuciyan duka bawa Allah shi ɗaya ya sani.